Assalamu alaikum warahmatullah. Mata da yawa suna complaining cewa ba ma tattauna matsalolinsu mun fi bayani akan matsalolin maza. So insha Allah yau za mu dan ce wani abu akan matsaloli wanda ya shafi na mata. Za mu tattauna akan matsala wanda yake na cututtukan nono. Nono idan ya kasance ya yi girma da yawa kaga ya zama ciwo. Idan ya kankance da yawa shi ma ya zama ciwo. To insha Allah za mu tattauna akan wayannan matsalolin guda biyu a dunkule a takaice, sannan kuma za mu ba ku magani wanda za ku yi amfani da shi ku daidaita su insha Allah. Abin da ya shafi girman nono ya wuce kima, abubuwan da suke kawo shi suna da dama, amma za mu tsakura kaɗan. Girman nono yakan samu sakamakon wato cin abinci wanda suke masu yawan gina jiki, wato abinci wanda suke samar da jini sosai a jiki na farko. Na biyu, girman nono yakan bayu sakamakon wato jijiyoyi wanda suke na nonon sun yi faɗi, wanda kaga su ma za su bayu ga yawan zirga-zirgar jini a jiki, wanda hakan sai ya bayu ga ainihin girman nono. Sa'annan kuma idan ya kasance kitse ya yi yawa a wurin nonon, shi ma za a samu girman nono. So haka idan ya kasance nama wanda yake wurin shi ma ya kasance mai ɗanyantaka ne da yawa, babu zafi a tattare da shi sosai, shi ma sai ka ga mene nonon ya yi girma da yawa. So idan wacce nonon ta yi girma, ana cewa nono kaman kan mutum. So idan nonon ki yana da girma sosai, ga magani da zamu baki ki gwada da kanki. Idan kuma kina so ki siya wanda muka hada ne, shi ma ba matsala. Amma idan kina so ki hada da kanki, ki samu kal tuffa, ainihin kal, ba wai kal din nan da ake siyarwa dan 150 ban kike wannan ba zai yi ba. Ki samu ainihin kal, ki samu wani garin ice wanda ake ce madanya, ki cakuɗa su, ki ringa shafawa a wurin insha Allah. Shi kuma abin da yake kawo karancin nono, wato nonon mace kasance dan karami, ana cewa kwaila. So kwaila, idan kina so ki zama cikakkiyar mace, abubuwan da suke sa nonon mace ya zama dan karami akasin wancan wanda muka ambata ne, wanda suke sa ya girma. So idan kina so ki ƙara girman nonon ki, abubuwan da zaki samu ki amfani da shi shine ki samu ainihin garin hulba, ki samu garin ɗanyen shinkafa, ki samu garin alkama, ki nika su a ringa ainihin yin kunu da su ana sha insha Allah. Haka shi ma idan kina son wanda muka hada, zaki iya ainihin tuntuɓar mu. Mun gode, kana manta da na subscribe.